Ya kamata ki gane cewa wannan rayuwa farin ciki yake sama mata, ba baƙin ciki ba. Ina nufin zuciya mazubi ce na farin ciki ko na baƙin ciki, sai ka zaɓi modin da ya dace da kai. Dole sai ka nema wa kanka farin ciki a koda yaushe tare da ƙwarin gwiwa. Rayuwa gina ta ake ba rusa ta ba. Ina so ki yadda da ni kuma ki yadda da wannan duniyar cewar ba duk abin da kake so za ka iya samu ba. Na san kin yadda da hakan. Break her heart. Dukkan rayuwa Crush her soul. takan mutu ne da buri. She would be heartbroken, you're right. Ki ba zama duniya domin samun farin ciki. Karki wasa da damar da kike da ita. Mutane da yawa ba su rayu ba. What? Amma ke gashi kin rayu har zuwa yau. Riki wannan, zo mu je 'yan mata. Shi farin ciki da masoya ake morarsa. In gaya maki. Rayuwa kuma, a'a. I am seeing those lanterns. To ina so ki ta fahimci magana ta ni mana. Ye? I will use this. Is it ruffians? Thugs? Have they come for me? Sauko malama, dokin ya gaji aiko? Oh, sorry. Guess I'm just a little bit jumpy. Duka mace tauraruwa ce, amma ba kowace ce jaruma ba. Karki wani cika baki. Yeah, that'd probably be best. Karki wani cika baki. Na san mata sosai. Where? Zo mu je, ina jin yunwa.